sako na gare ku domin ci gaban ku, matasa ku furfuto domin gyara naku, ga mai taimakon ku sana sabon kafin ku, bai san dariyar ku bai san damuwar ku. Alamin on the mix. Sako na gare ku al'ummar jama'a ne da ku zauna ku ƙara natsuwa, ku gane ma wanda ke son ku yake muku kishi ba ku ɗaukar azumi ba ku da na sani. Na sako gare ku al'umma jama'a ne ku zauna ku ƙara natsuwa, jama'a ne ku gane ma wanda ke son ku yake muku kishi ba ku ɗaukar azumi ba ku da na sani. Jama'a ne sai na sa Ubangiji na mamallakin da ya yo duniya guda ɗaya, sannan kuma ya yo ƙasashe daban-daban har da uwa Najeriya ɗaya, kuma shi ya yi tallaka ya yi mai kuɗi tsarin rabi shi ne daidai, hadakar mulki tutal mulki man da shawo in ya so ya baka in ya so ya yi mahali. Na sako gare ku al'ummar jama'a ne da ku zauna ku ƙara natsuwa, jama'a ne ku gane ma wanda ke son